Hausa Novels Empire. Mana subscribe ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Masoya masu sauraro, gani ɗauke da ci gaban labarinku na motsa sha'awa kashi na 10. Za mu ɗora daga inda muka tsaya a baya. Idan ya kasance kai ko ke baƙi a tasharmu, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Wannan ki ba mu ƙwarin gwiwar su burbuɗo muku wannan littafin da ma wanda ke biye da shi. Sai ku biyo mu masu sauraro. Washe baki tai kana ta ce, duk lokacin da kake so ka zo kawai. Ya ce, oke masoyiyata, sai na dawo ki kulan min da kanki. Bai, ya faɗa yana ɗaga mata hannu tare da shigewa mota. Ya bar wurin, ita kuwa duk daɗi ya kashe ta. Yanzu wannan zuƙeƙen saurayin ne yake santa har ta fi Hajara sa'a. Haka ta shiga cikin gida tana zancen zuci. Ɓangaren Hajara kuwa kwana 2 bata ga ciyaman ba, gashi bai mayar mata da wayarta ba. Abu duk ya dame ta, babu hanyar fita. Ya rufe ta a gidan sai ranar kwana na 3 ne ya dawo gidan tare da wasu maza guda 2. Guda ya girme sa, akalla zai kai shekaru 45, sai ɗayan ba zai wuce 35 ba. Nan falo suka zauna. Shi kuma ya shiga bedroom wurin Hajara. Lokacin tana kwance kan bed ta lula duniyar tunani, ta ji an turo kofar room ɗin. Dagowa tai suka haɗa idanu, murmushi ya sakar mata. Ya ce, amarya ya ne? Hajara ta ce, ina ka tafi kwana 2? Ya ce, tafiya muka yi wurin wani taro. Yanzu dai shirya ki fito, ga Alhaji Ado can a falo yana jiranki. Idan kin yi mai za ki shiga cikin ƙungiyarmu. Ki ma ki fantsama kamar yadda kike so. Ki mallaki dukiya har abada ba za ta ƙare ba. Hajara kuwa gyara kwanciya tai kana ta ce, ban gane idan ne masa ba. Me kake nufi? Ka yi min bayanin yadda zan gane. Ciyaman ya ce, kin ga Hajara, amfani zai yi da ke kamar yadda nake. Idan ya ji daɗin ki shikenan, za a saka ki cikin ƙungiya. Idan kuma aka samu akasin haka, ke kika sani. Ya juya ya fita. Hajara ko shiru tai tana tunani. Can ta shige wanka, ta shirya cikin arniyar riga, ta fesa turare, kana ta fito falon. Tana wata tafiya mai jan hankali. Kusa da ciyaman ta zauna tana faɗin, a'a baki muka yi ashe. Sannun ku da zuwa. Washe baki Alhaji Ado ya, saboda har wasu yawo yake haɗewa, gaba ɗaya mazaunanta sun tafi da shi. Da ƙyar ya furta, mun zo ganin amarya ne, fatan ba mu yi laifi ba. Hamis ya ce, sannu da fitowa amarya, ya gida ya amarci. Murmushi tai kana ta ce, lafiya lau, fatan kuna lafiya. Amsawa suka yi, lafiya lau. Idanunta na kan Alhaji Ado, gaba ɗaya ya tafi da imaninta, don ya fi ciyaman komai, ga kyau ga wanka. Kashe mai idanu tai kana ta ce, bari na kawo muku abin taɓawa. Ciyaman ya yi saurin cewa, ki kawo wa Alhaji dai, mu fita zami, ana ɗan jiran mu, zuwa an jima kaɗan za mu dawo. Shi zai zauna a nan ya ɗan huta kafin mu dawo. Ya faɗa yana cewa, Hamisu mu tafi kar mu makara. Suka fita, tana jin tashin motar su ta koma kan cinyar Alhaji Ado ta zauna, tana shafa fuskarsa. Ta ce, kana buƙatar hutawa ne ko aiki kake sanyi? Ta faɗa tana bankaro mai kirji. Da sauri ya cafke su, yana sauke numfashi ya ce, aiki nake buƙata baby. Sauka tai kan kirjinsa, ta ja hannunsa zuwa bedroom ɗinta. Kan bed ta zaunar da shi, tana janye rigar jikinta. Manyan nishaninta suka zubo, ga mazaunanta manya-manya kamar jarkoki. Lashe baki tare da cire kayan jikinsa yana nufo inda take. Runguma juna suka yi. Hajara ta kamo lips ɗinsa tana tsotsa kamar ta samu sweet. Shi kuma sai cika hannunsa yake da nishaninta yana murza kansu. Kafin ya zara bakinsa daga nata, ya kama kan nishanin yana sha, ita kuma tana murza bananarsa da ta soma zubar da ruwan sha'awa. Kan bed suka baje, ya ware mata kafa, ya tura bakinsa ciki, yana yi mata wani kalar tsotsa ta fitar hankali. Hajara kuwa gaba ɗaya ta rasa gane duniyar da take. Sai juya kai take tana, Alhaji ka cinye headquarter na gaba ɗaya, na baka. Wayyo Allah daɗi. Yes ka yi min. Haka take ihu. Babu abin da take bukata idan ba banana ba. Katuwar bananarsa ya fara goga mata a kofar headquarter ɗinta kamar zai zira mata ya janye. Ruwa sai ambaliya cikin headquarter ɗinta yake. Hajara kuwa kamar ta suma kafin ya danna mata antena chip a headquarter ta. Ya ɗauke abar headquarter ta ya cika fam da abar, wani ihu ta sake tare da lamshe idanu saboda abarsa ta isa har cikin hantar headquarter ta. Wani bahagon daɗi ne ya fara ratsa kansa. Juyawa ya shiga yana janyo abarsa da ƙyar yana mayarwa. Kafin ya fara yi da ƙarfi sai ihu suke, suna ihun daɗi da sambatu. Sun fi awa 1 a haka kafin su kawo. Bayan hutawa ta buga mai goho, ya zira mata abar, ya shiga yi mata da sauri sai fat kake shige da ficen abarta cikin koginta. Suna ihun daɗi. Sai da suka gamsu yadda suke so, kana suka yi wanka. Hajara ta haɗa musu abinci suka ci.
Ya sa kayansa ita ma Hajara ta shirya suka zauna falo tana kan jikinsa kwance yana shafa na shaninta. Ta ce, Shuga ya aka kai mun ta gaba ba ta baya ba. Murmushi ya kana ya ce, ai ni ba na son baya, gaba nake so na ci iyaci na. Ya fi gamsar da ni yadda nake so. Gashi naki akwai daɗi zuma, ga ruwa kamar kankana, gaskiya na so a ce ni na aure ki. Da ba zan taɓa rabuwa da ke ba sai dai mutuwa. Daɗi ne ya kama Hajara ta ce, ai ko yanzu ba a ɓaci ba, idan har kana so na ka sa ciyaman ya sake ni, kawai mu yi aure. Ka gani ba na son yana amfani da ni ta baya. Dole ce kawai ta sa haka saboda ina son kuɗi. Kallon ta yake tunda ta fara magana ya ce da gaske idan ya sake ki zaki aure ni? Hajara ta ce, Allah da gaske nake, kar ka ji maganar wasa. Ya ce to shi kenan, ai wannan mai sauƙi ne, amma fa ina da mata guda biyu, ke ce ta uku, idan kin yarda. Hajara ta ce na yarda, amma fa da sharaɗin za ka zube mu manyan gidaje da motoci da kuɗi. Ya ce kuɗi ne matsalar ki? Ta ce sosai kuwa. Ya ce oke mu je mota na baki wani abu. Filin gidan suka fita, a cikin motarsa ya shiga, wasu takardu ya ɗauko tare da biro ya saka hannu kana ya bata. Ya ce takardar gidaje 5 ne da mota guda 3. Idan an yi aure zan ninka miki fiye da haka. In dai za ki bace min headquarter na kwashi romanki. Wani ihu Hajara ta saka kafin ta ce ba ka da matsala in dai headquarter ne. Ya zama naka har abada. Rungume ta yi kana suka saki juna. Ya ce ki jira abin da zai biyo baya kawai, za ki sha mamaki. Barin gidan yayi ita kuma ta shiga gida tana janyo akwatinta ta saka takardun gidajen da ya bata. Kwanciya ta tare da kunna TV tana kallo. Bangaren Samha kuwa gaba ɗaya bata fito fat ɗinsu ba. Sai da Najib ya zo zai tafi ta rakasa. Fat ɗin Hajara Sare ta shiga. Ba ta falo saboda haka sama ta haura zuwa bedroom ɗinta. Kwance ta same ta tana barci ga kafarta da aka ɗaure mata. Samha kuwa jan kafar ta da ƙarfin tsiya ta ce, ki ma kira tashi in ci ubanki na fita. A firgice Sare ta bude idanu tana kallon Samha. Ta ce, uban waye baki damar shigo min ɗaki, maza ki fita. Dariya Samha ta yi kana ta ce, ubanki ne ya bani damar shigowa, na zo yi miki kashedi ne. Idan kika sake kuskuren dawowa fat ɗinmu, ba iya kafarki zan bige ba, karya ki zan yi gaba ɗaya shedaniyar banza. Tana gama faɗar hakan ta bar room ɗin, Sara kuwa da idanu ta raka ta. Sai da ta tabbatar ta fita fat ɗin gaba ɗaya kana ta kira Duna. Bugu biyu ya ɗauka ta ce, Duna ku zama cikin shiri, kwanan nan za ku aiwatar da aikin nan da na sanar da ku. Ya ce a shirye muke Hajiya, umarninki kawai muke jira. Ta kashe wayar. Samha kuwa fat ɗinsu ta koma, kiran momi ta yi, bayan sun gaisa take tambayar jikin Amman. Ta ce da sauƙi kana ta ce, momi ya kamata ku fara nemo mana magani, karɓar ciwon nan ya fi haka. Momi ta ce haka ne gaskiya, ni ma tunanin da nake yi kenan. Zuwa anjima zan je gidan Malam Jatau na yi masa bayani, saboda yana ba da taimako sosai. Samha ta ce shikenan momi, Allah ya kai mu, sai an jima. Ta kashe wayar. Tana kallon Abban da ke zaune kan kujera yana kallon TV a zahiri, amma a baɗini idanunsa ne kawai akan TV, amma hankalinsa na wani ɓangaren daban. Haidar ne ya yi nokin. Samha ta duba, buɗewa ta suka gaisa kana ya ce, ashe Amman ba shi da lafiya sosai. Najib ne ya sanar da ni, ina London gurin aiki. Samha ta ce wallahi kuwa gashi nan zaune. Ta faɗa tana ba shi hanya ya wuce. Hankalinsa ne ya tashi ganin Amman zaune kan kujera garau. Ya taɓa shi amma ko motsi baya yi, sai idanu kawai, ya yi magana ba amsa. Kuka Haidar yake yi sosai ya ce, ya Allah yanzu haka Amman ya koma kamar ba shi ba. Gashi zaune da kyau amma komai baya iyawa. Ya Allah ka dubi wannan bawan naka, ka ba shi lafiya don darajar fiyayyen halitta Annabi Muhammadu. Ya Allah ka dube shi da idanun rahama, ka tausaya wa maraicinmu, ka baiwa yayana lafiya. Haka Haidar ke sambatu yana kuka, ita ma sama hawaye take. Amman kuwa rufe idanunsa ya hawaye na zuba. Zuciyarsa na zafi, yana so ya yi wa ɗan uwansa magana amma ba zai iya ba. Sai kallo kawai. Samha ta ce, Aliyu ka yi haƙuri, kowa da kalar ƙaddararsa, shi wannan ce tashi. Allah ya ba shi ikon ɗauka, insha Allahu zai samu lafiya. Da yardar Allah. Mu cire damuwa saboda ba zai ji daɗi ba, kaga ba shi da bakin lallashinmu. Mu ne ya kamata mu ba shi haƙuri, mu faranta mai rai, ko zai samu sauƙin abin da yake cikin zuciyarsa. Haidar ya ce, haka ne Anti Samma, bari na je na yi wanka mu ɗan fita da shi filin gida mu zagaya. Ta ce to bari na shirya shi. Ya fita, tura sa ta zuwa bedroom ta sauya mai kaya, riga da wando ta saka mai na hutawa, ita ma riga da wando ta saka shigen na jikinsa, ta saka hula kana ta fishe sa da turare. Suka fito falon, ba su jima ba Haidar ya dawo ya tura sa suka fita. Suna zagaye gidan da shi suna yi mai surutu. Duk da ba magana yake yi ba, amma wani lokacin yana murmushi, alamar yana jin duk abin da suke yi. Gurin hutawa suka yada zango, Haidar ya kawo musu ɗan abin taɓawa. Samha ta haɗawa Amman kofi.
kamar ta san da yana iya magana shi zai ce a bashi. Sosai ya sha, kana suka ci gaba da bashi labarin ban dariya. Yana ta murmushi sosai ya ji damuwarsa ta ragu. Sai kiran magariba Haidar ya yi wa Amman alwala ya tura su zuwa masallacin da ke gate ɗin gidan. Sai da aka yi isha kana suka dawo, Sama ta ji daɗi sosai da zuwan Haidar. Abinci ta dafa musu, nan falo suka baje suna hira sai karfe 11 na dare kana Haidar ya tafi fat ɗinsa. Momi kuwa ta je gidan Malam Jatau ta yi mai bayani, ya ce maganar gaskiya Hajiya ba zan iya wa yaron nan komai ba matsawar yana cikin gidansu, dole sai an fito da shi. Saboda wannan muguwar matar ta lalata komai na gidan, miyagun aljanu ne a ciki, babu wani abu da zai yi tasiri. Amma zan gwada bashi rubutu, zai taimaka mai wurin jin ƙarfin jikinsa duk da baya iya komai. Amma idan son samu ne a fito da shi daga gidan a dawo da shi wurina har zuwa lokacin da zan warware komai ya samu lafiya. Kuma dole sai da taimakon matarsa komai zai tafi yadda ake so. Mumi ta ce gaskiya Alhaji Ibrahim ba zai taɓa bari a fito da Amman ba, saboda Hajiya Sara ta gama da shi. Yanzu sai abin da ta ce yake yi, a bashi rubutun mu ga abin da Allah zai yi. Ya ce shi kenan, Allah ya kawo mafita, amma yaron yana cikin wani hali don yana da dakakkiyar zuciya ne da yawan ambaton Allah. Duk wannan yanayin da yake ciki bai daina ibada ba. Matarsa ba ta barinsa da najasa a jiki, da ya fi haka shan wahala. Ki tafi gida zuwa gobe ki dawo ki karɓi abin. Godiya sosai ta yi mai, kana ta ajiye mai kuɗi ta ce ya siyi tawada. Ta koma gida ta sanar da Samha yadda suka yi da Malam, gobe za ta zo ta kawo rubutu. Wanka ta yi mai, suka yi kana ta yi musu shirin bacci. Ruwan Zamzam ta ɗauko, addu'a ta yi mai, kana ta bashi ya sha, ta shafe mai jiki da sauran. Ta yi musu addu'ar shiga bacci suka kwanta. Washe gari abin mamaki sai ga Hajiya Sara ta fito lafiya lau, babu wani ciwo a ƙafarta da hannu. Falo ta zauna tana jiran ƙawarta Hajiya Karima. Haidar ya fito fat ɗinsa zai wuce nasa, Amman ta ce kai makaho ne ba za ka iya gaida matar ubanka ba? Mugun halin musakin yayin naka ne ka ɗauko, to haka ba zai fidda ka ba, kama dena kafin na ɗauki mataki. Sai muryar Sama ta ji, matakin me zaki ɗauka? Shi ma masakin zaki mayar da shi kamar yadda kika yi wa yayansa? To wallahi baki isa ba, bokanki yayi ƙarya da tsabinki. Ta Allah ba taki ba, muguwar banza kawai, wallahi ƙarshenki ba zai kyau ba, don sai kin girbi abin da kika shuka tun a nan duniya. Sai kin koma goro ko abin saye, jaka jahila mai yawo da najasa. Sara ta ce, jar uba ni kike gaya ma magana saboda baki gaji mutunci ba, yar matsiyata karuwa mayyar kuɗi, har kina da bakin magana a nan, ko kina tunanin ban san wace ce ke ba, wacce komai za ta iya yi akan kuɗi. Sosai maganar Sara ta daki Samha, amma sai ta basar ta ce, na ji komai zan iya akan kuɗi, amma ba zan iya cutar da ko dabba ba, balle mutum, ke da harki. Dakata anti Samha, don Allah ki rabu da ita kawai mu tafi. Ya Amman shi kaɗai ne ba kowa a tare da shi. Sara kuwa ta shiga aikawa Samha ashar har suka bar wurin. Suna shiga fat ɗin bedroom ta shige kan bed ta faɗa tana sakin kuka mai tsumare. Sai da ta yi mai isarta, kana ta wanke fuskarta ta fito. Amman ya kula da fuskarta kuka ta yi don har idanunta sun kumbura. Kicin ta shiga ta dafa abinci kana ta dawo. Ta haɗa mai abin da zai ci ta bashi kana ta zuba wa Haidar. Gaba ɗaya yau ba ta da wata walwala. Haidar ne ya ce, anti Samha, don Allah ki cire damuwa a ranki. Na san abin da Sara ta yi miki bata kyauta ba, amma ki yi haƙuri, komai zai wuce. Allah baya taɓa barin zalunci da masu yinsa. Akwai lokacin da komai zai zo ƙarshe. Amman kuwa idanu ya kafe ta da shi. Ta fahimci kallon da yake mata yana ɗauke da ma'anoni masu yawa. Dole ta saki jiki har suka fita filin gidan suna yawo da Amman. Sai ga Hajiya Sara ta fito ita da Hajiya Karima suna dariya. Hajiya Sara, ina kuka samu gurgu a gidan nan? Ko yaron mai gadi ne? Samha kuwa zuciya ta kai mata wuya sai fallawa Hajiya Karima mari tai. Tana huci ta ce, ubanki ne gurgu? Jaka jahila da kikiya gayyar shaidanu yan wuta kawai, wallahi duk shegiyar da ta ƙara kiran mijina da gurgu sai na ci ubanta, na karya ta na mayar da ita gurguwa. Haidar ne ya shiga tsakaninsu. Hajiya Karima da tun lokacin da Sama ta mare ta, ganinta jinta ya ɗauke bata sake magana ba. Hajiya Sara ce ta ce, zan yi maganin ki, ba dai ƙawata kika mara ba? Kai kuma za ka gane baka da wayo. Sama ta ce, idan kin je gurin bokanki ki gaya masa idan bai kashe mu ba, to shi ba matsafin gaske ba ne. Ta juya ta bar wurin. Haidar kuwa mamakin masifar Samha yake, san ba ta da tsoro ko kaɗan, ba ta jin shakkar faɗar magana. Ga saurin kawai mutum duka komai girmansa. Ita ko gurin Amman ta koma zama ta ganin kallon da yake mata cikin sanyin murya ta ce, ka yi haƙuri, na san ba ka jin daɗin abin da nake yi,
Allah ba zan iya jura kallon wata tana zagin ka ba. Akan me wata za ta kira ka gurgu musaki? Ubanta ne ko uwarta ya mayar da kai musaki? Ni kallon mai lafiya nake ma, ban taɓa yi maka kallon mara amfani ba, kamar yadda suke kallon ka. Ka yi haƙuri, amma wallahi duk shegiyar da ta kira ka musaki, sai na karya ta, na fasa mata baki. Sama ta ƙarasa magana tana kuka, tausayi ta bashi, yarinyar da bai taɓa jin son ta cikin ransa ba. Ya aure ta ne kawai saboda gujewa auren Janet. Amma take tausayinsa haka, kallo ɗaya za ka yi mata ka hango zazzafar soyayyarsa cikin idanunta. Yana fatan Allah ya bashi lafiya, ya faranta mata, ya taimaka mata ta cika burinta. Lumshe idanu ya kukan Samha na ratsa zuciyarsa. Ji yake kamar ya kamo ta, ya kwantar da ita a jikinsa, ya lallashe ta. Najib ne ya shigo gidan yana fakin motarsa tare da Momi suka fito. Samha kuwa goge hawaye tana sakin murmushi. Oyoyo Momi na, oyoyo yarinyar Momi. Suka runguma juna kafin su ƙarasa wurin Amma. Momi ta ce, yaron kirki, Allah ya baka lafiya don darajar fiyayyen halitta. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Suka amsa da amin, ciki suka koma. Najib ya tura Amman zuwa faɗinsa. Falo suka baje, Momi ta baiwa Samha galan ɗin rubutu ta ce, Samha gashi na karɓo sau 3 zaki dinga bashi. Safi da yamma sai lokacin kwanciya bacci, ki shafe mai jikinsa da shi. Ki kula sosai don wannan shedaniyar matar za ta iya sakawa a sauya rubutun. Samha ta ce, insha Allahu Momi zan kula kamar yadda kika faɗa. Shira suka ɗan taɓa yi kafin Momi ta ce Haidar ya maida ta gida ta bar Najib a nan. Hajiya Sara kuwa suna fita wurin boka suka zarce, sai da ya sadu da su gaba ɗaya, kana ya buɗe tukunyar tsafi ya fara abubuwansa. Ya jima sosai kafin ya kalle su ya ce, Sara burinki zai cika, amma fa idan har kika lalata rubutun da aka kai wa yaron nan yau, kar ki yadda a fita da shi daga gida. Na tura manyan aljanu masu ɗauke da zallar guba, duk wani magani da zai shiga cikin gidan ba zai yi aiki ba. Wahala kawai za su yi ta yi a banza, kuma yau ba za ki yi wanka ba sai bayan kwana 3. Da najisa za ki zauna a daren yau, kina komawa ki yi duk yadda za ki Alhaji ya sadu da ke. Ga wannan ki zubo min ruwan maniyinsa ciki, zan turo a ɗauka, akwai aikin da zan yi miki da su. Ita kuwa wannan yarinya ki saka mata idanu kawai, yaron na mutuwa zan juya abin ya koma kanta. A ɗaure ta gidan kurkuku akan ita ta kashe sa saboda kuɗi. Daɗi ne ya kama Sara ta ce, boka mai duniya, boka mai yau, kai adda gobe. Ka ci 1000 sai ceto, boka ƙare kukanka, ina godiya. Kallon Karima ya kana ya ce, ke kuma daren yau aikin ki zai kammala, sai dai a waye gari da kukan mutuwarta. Babu wanda zai zarge ki, shi kuma Alhaji ba zai kuma jayayya da ke ba. Sai abin da kike so shi za a yi. 'Ya'yan matar kuwa duk zai kwace dukiyarsa da ya mallaka musu a hannunki za ta dawo. Bayan sati 1 sai ki dawo. To masu sauraro, mu kuma bayan awa 24 za mu dawo. Za mu ɗora muku daga inda muka tsaya. Idan kai koki ya kasance baƙi a tashar, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Muna ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Taku Pinky Darling Mrs. J ita ce ta wallafa wannan labarin. Yake zuwar muku a wannan tashar taku mai albarka, da wannan nake cewa mu haɗa wani jikon masu sauraro.